wannan application da muke kokarin hada kuma ce wannan section din na application din da muke kokarin ingantawa na Hausa YouTuber. Wannan application din na Hausa YouTuber Allah da a cikin sa zamu kawo sabon tsari wanda zamu duka hada YouTuber domin a samu wa inda ba samu subscribe ba a samu subscribe wanda kuma suka samu su ma su kara samun subscribe. Wannan sabon sashi ne da za mu shigo shi a wannan lokacin kuma Allah da za mu iya ka bakin kokarinmu domin ganin cewa wannan tsarin bai karye ba in Allah ya kuma wannan tsari ne mai kyau wanda zai amfani kowa da kowa. Da fara zan gaya muku tsare-tsaren wannan tsarin. Idan ka shigo wannan application din da fara zai fara bude maka nan, idan ka karanta wannan dukkanin wani abin da ya kasance a nan wajen zaka yi danna nan wajen domin za mu yi wannan shirin ne a Telegram channel da zamu yi wannan shirin ne a Telegram. Idan ka danna nan wajen zai nuna maka yanda zaka bude account na Telegram. Idan baka da account zaka ka zuwa YouTube kai tsaye ka duba yanda zaka bude channel na Telegram kai tsaye za nuna maka yanda zaka je ka bude channel na yanda zaka je ka bude account na Telegram. Idan baka bude account na Telegram kai tsaye zai kai ka YouTube, zai nuna maka yanda zaka bude account na Telegram. Nan kuma na biyun nan WhatsApp din nan shine nan inda zaka iya contact dina. Idan kai contact dina za a iya saka channel ɗinka a ɗayan section din na wannan application. Idan ka taba za ga an saka member channel. Idan ka an saka member channel din nan to kai tsaye idan kai kilika a wajen za ga dukkanin wasu channel member da muke da su za ga gansu tare da lambobin wayar su mun tara abin saka a wajen. Za mu saka maka sunan channel din da link din channel din kuma sannan da lambar wayar mai channel din ko kuma ce da link din sa WhatsApp wanda kana danna kai tsaye zai connect din ku ko je ku yi magana da shi. Nan kuma na biyu shine nan Telegram shine wanda zamu duka yin sharing a ciki, shine wanda zamu duka saka sharing a ciki, wanda idan muka saka sharing shine mutane za su iya zuwa su comment da sauransu. Sai kuma wannan na gaba shine nan subscribe din ya kamata ce kai subscribe din wannan channel din saboda ni ne ke kula da wannan abin da kada so ka sami dukkanin wasu bayanai da suka shafi wannan bayanin to ya kamata ka je wannan channel din. Idan kai je wannan channel din zaka yi subscribe din wannan channel din kai tsaye zaka rika samu komai in Allah ya yarda. Zaran mun aure ta wani abin zaka rika samu ko zaka rika samu darasi da ya shafi YouTube. Sai kuma wannan join WhatsApp group din nan, wannan WhatsApp group din shine nan group din mu na WhatsApp na Ibrahim TikTok ko kuma in ce na Hausa YouTuber domin zamu bude wani canza masa sunan mai da shi Hausa YouTuber. Kai tsaye zamu saka link din sa a nan wajen, kana yin clicking kai tsaye zai kai ka zuwa wannan WhatsApp group din. Wannan shine sabon tsarin da muka kawo akan wannan tsarin namu na Hausa YouTuber domin zamu rika hada YouTuber da YouTuber ne ba wai a duka yin sub ba a'a. Sabon tsari zamu yi duk mai son ya shiga wannan tsarin ko ya mana magana ta nan WhatsApp din ne, mana magana ta nan WhatsApp din zamu saka shi a cikin tsarin. Ba wani abu zamu yi ba, kawai zaka tallata channel ɗinka ne na abin da bai fi minti biyu kacal, abu daga minti biyu abin da ya kasa ko da ake saka 30 kai yayi, amma dai daga kai ya dara minti biyu. Idan ya dara minti biyu to zamu dan rage masa nauyi sannan mu dora a kan Telegram channel din mu, kuma sannan zamu biyo channel din kowace idan muka yi duk wanda yake cikin tsarin to zai dauki wannan bidiyon na tallan wannan channel din ya dora akai, ko da a ce channel din sa ba ta da subscribe ko daya to zai iya dauka wannan idan yana cikin wannan tsarin zai dauki wannan bidiyon na tallata wannan channel din da aka yi ya dauka da title din da mai channel din ya so a saka masa, da title din da mai channel din wanda ya tallata da title din da ya so a saka masa to shi za ku dauka kuma sannan ka dora masa bidiyon. Zai kasance cewa lokacin da yana yin editing din bidiyon zai turo mana shi, idan ya turo mana shi mu kuma zamu yi test din sa mu duba akan channel din mu ta Ibrahim TikTok zamu fara dora wannan bidiyon. Bayan mun dora mun ga bidiyon bai da wata matsala kuma sannan sai mu saka yi a cikin Telegram channel din. Ana saka a cikin Telegram kai tsaye sai ka je kai dauko shi, kana dauko shi sai ka yi masa abin da duk zaka masa. Idan ba sai kai masa wani editing ba domin zai kasance ba wanda aka dora ba, zai kasance cewa wanda aka turo ne kai tsaye ba wanda aka dora akan wani channel ba. Ana gama editing din aka turo shi ba tare da an dora akan wani channel ba, sannan za a tura shi cikin wannan group din na Telegram. Ana tura shi cikin Telegram zaka yi dauka ka dora akan channel din, kana dora akan channel din sai ka zo kan bidiyon wajen comment na bidiyon sai ka yi comment da link din bidiyon. Da link din bidiyon zaka yi comment da link din bidiyon da ka dauka to da shi zaka yi comment, domin da haka zamu zagaya kowa a tallata masa channel dinsa a kowace channel wacce take cikin wannan tsarin, kowa a tallata masa channel dinsa a kowace channel da ke cikin wannan tsarin. Kuma sannan ko da a ce a yanzu ka shigo zaka bi wa'annan
ko da a ce a yanzu ka shigo, ko da a ce a yanzu nan ka shigo, zaka bi wannan channel din ka bi su, ka yi musu, ka ɗaɗɗora bidiyon su, kana ɗaɗɗora bidiyon su, kuma sannan zaka iya bin wannan, dole ne ma ka bi wannan tsarin na ka je ka tuntuɓi mutum ta WhatsApp ka tura masa da link din bidiyon shi da ka ɗora akan channel ɗinka, zaka tura masa da link din shi bayan ka zo ka yi comment a wajen, saboda mu comment mu ne nan zamu duba mu gani cewa ka ɗora ba ka ɗora ba, akwai wanda ya ɗora, akwai wanda bai ɗora ba, duk wanda yake cikin tsarin mu zamu duba mu gani ya ɗora ko bai ɗora ba. Amma dai shi zaka je ka tura masa domin shi ma ya tabbatar da cewa ka ɗora wannan bidiyon akan wannan channel ɗinka. Zaka tura masa da link din bidiyo, shi kuma idan ka tura masa da link din bidiyo, idan ya ga akwai wanda bai ɗora ba ko kuma akwai wani gyara, to zai maka magana akan ga gyara nan, kuma sannan zamu ajiye muku link ɗinsa zamu ajiye muku link ɗinsa a wannan section din, zamu ajiye muku link din wanda muka ɗora YouTube channel ɗinsa, wanda muka ɗora YouTube channel ɗinsa akan tsari, ko kuma ya kasance shine nan akan tsarin, to gaskiya zamu ɗora YouTube channel ɗinsa a nan wajen, zamu ɗora kuma sannan link din WhatsApp group ɗinsa, wanda zai kasance 24 hours ne, zai kasance 24 hours ne, Allah ya da kowa zai iya ɗauka ya ɗora, kuma sannan ba za mu goge post din ba, ko da a ce baka ɗora masa ba, idan ka kasance daga baya ka kula zaka iya zuwa ka ɗora masa, ko kuma ya kasance baka da lokaci zuwa 24 hours din baka samu damar ɗora ba, to zamu ajiye ka ɗora maka. Ina ganin wannan tsari ne mai kyau, wannan tsari ne mai matuƙar kyau, wanda zai kasance kowa zai tallata wa kowa channel ɗinsa a cikin channel ɗinsa, kuma sannan a wannan channel ɗin ta mutai guda TikTok, a cikin ta akan ta zamu fara ɗora dukkan wani tallan channel, akan ta zamu fara ɗora, kuma sannan zamu ɗora kowa tallan channel ne a kyauta, kuma sannan kowa zamu saka kowa ya ɗora wa kowa ta channel ɗinsa a kyauta, haka zamu zagaye kowa a yi masa tallan channel ɗinsa a kyauta. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu, kar ka manta kai mana subscribe ka danna alamar ƙararrawa, kuma sannan ka ba mu shawara akan wannan tsarin namu, kar ka manta dan uwa, sai mu haɗa bidiyo na gaba, kuma sannan ka bibiyi wannan channel ɗin domin su samu abubuwan da suka shafi YouTube. Mun gode.